Abu na farko shine kamar haka, shiga inda kake yin bidiyo. Yanzu in kana so ka yi sabon bidiyo, ni ina son ɗauko bidiyo kan nake cikin wayata ne in yi amfani da su. Yanzu ai ga wannan ko kamar yadda kuke gani na mishi hakan nan. An tambayi yaron nan wace dabba ce mafi A karamci shi a yanzu kamar yadda duniya. kuke gani sai ku taɓa wannan wurin zai kawo ku nan. To daga nan za ku jayo, za ku ga super position nan gashi. Ku taɓa a kai da nan sai ku ɗauki abun da in foto ne yanzu kamar a ce ina so in yi magana bisa ga wannan foton sai in yi haka. Kun gani sai in mace shi, in aje shi inda nake so, inda ya min kenan. Kamar yadda kuke gani za ku gani. An tambayi yaron nan wace dabba ce mafi karamci a duniya. Kun ga dan nan foton ya bace, in kana so sai ƙarshen bidiyo za ka ja shi ne haka. Kun ga nan ya zo sai ƙarshen bidiyo. In kuma kana so ne in ka fara magana sannan bidiyon ya zo, sannan foton ya zo. An tambayi yaron nan wace dabba ce mafi karamci a duniya. Za ku gani. A tunaninku wace amsa zai bada? ما هو أصغر حيوان في a foton nan ya fito. Wannan shine a takaice. Tunan kuna so daidai inda kuka nuna hannu, alal misali yanzu kamar yadda na yi nan sai in yi haka. Kun ga na nuna hannu daidai gare shi. Wannan shi ne.